Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wana matasa, suna na Nura Tasu, ƙungiyar matasa masu kare haƙƙin muhalli da kare muhalli. A yau mun zo wannan unguwa ta Dorayi domin nuna irin yadda bola take da illa a cikin muhalli. Ita dai wannan bola da kake gani, mutane dai su suka samar da ita. Idan kuma mutane ba su yi aiki ba, to ba batun da za ta tana nan inda take. Wannan bola da kuke gani tana da illoli wanda ba za su misaltu ba ga muhalli da lafiyar ɗan adam, sannan kuma shekaru ma masu zuwa za ta iya cutar da muhallin kansa, za ta iya cutar da mutane. Babban abin tambayar a nan shine, wannan da kuke gani waye zai kawo ƙarshenta idan ba babu wanda zai zo daga sama domin ya kawo mana da wannan. Dole dai sai mu ɗin da mu zamu da hanyoyi da yawa da ake bi wajen kawar da bola a zamanance suna nan da yawa, waɗanda mafi yawanci ƙasashe da suka ci gaba suke amfani da su. Waɗannan hanyoyi idan da za a bi su, ba za ka taɓa bolan nan ta yi irin wannan tozo da ta yi a waɗannan hanyoyi kuwa su ne waɗanda ake cewa 3Rs ko kuma recycle, reuse and reusable. Idan aka bi waɗannan hanyoyi masu sauƙi kuma masu amfani a cikin gaggawa, ba za a samu irin waɗannan taron bola.